Zai iya kasancewa kana fama da matsanancin ciwon kirji, likita ya rubuta maka nitroglycerin. Kake tunanin ya ake amfani da shi, wane side effects zai iya janyowa, wane matakai ya kamata ka ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan magani. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayanin waɗannan baki ɗaya. Ka kasance da wannan bidiyo zuwa ƙarshe yanda ba za ka rasa wani bayani mai muhimmanci ba. Sunan maganin nitroglycerin, amma ana sayar da shi a brand names da dama irin su Nitrotab, Nitroquick, Nitrostat. Nitroglycerin na zuwa a sigar tablet, capsule, spray, transdermal patch da packet. Da wannan muka zo yadda ake amfani da maganin. Idan za ka yi amfani da nitroglycerin sublingual tablet, ka sanya shi a ƙarƙashin harshenka, sannan ka bar shi ya narke. Kar ka tauna shi ko ka haɗiye shi. Bayan sanya shi a ƙarƙashin harshenka, za ka iya jin zafi ko raɗaɗi ko wani tsira. Kar ka damu da wannan. A nan yana da matuƙar muhimmanci, kar da ka ci wani abu ko kuma ka sha wani abu ko da kuwa taba sigari ce a lokacin narkewar maganin, har zuwa tsawon minti 5 bayan sanya shi a ƙarƙashin harshenka. Minti 1 zuwa minti 5 akan ji sauƙi bayan yin amfani da nitroglycerin. Amma idan ka ji ciwon ƙirjin bai tsaya ba, akan iya repeating dose ɗin bayan minti 5 da yin amfani da na farkon. Shi ma idan ya kai tazarar minti 5 ba tare da jin sauƙin ciwon ƙirjin ba, akan iya repeating wani dose ɗin har zuwa dose 3. Amma idan kai amfani da dose 3 a tsawon minti 15 ba tare da jin sauƙi ba, wannan na nuni da alama akwai matsala ga zuciya. Dalilin haka ka hanzarta ka je ka ga likita. Idan za ka yi amfani da nitroglycerin transdermal patch, ka sanya shi a wani ɓangare na jikinka bushashe mai tsafta kuma marar gashi, kamar a ƙirji ko a damtsen hannu. Wannan zai taimaka wa fatar jikinka sosai wajen zuƙar maganin. A nan yana da matuƙar muhimmanci ka sani akwai buƙatar sauya transdermal patch ɗin bayan awa 12 zuwa awa 14 da sanya shi a jiki. Mafi yawancin mutane sukan sanya shi ne da rana sannan su cire shi da daddare kafin a kwanta. Da wannan muka zo amfanin maganin. Nitroglycerin magani ne daga rukunin magunguna da ake kira nitrates. Yana aikinsa ta hanyar sanya jijiyoyin jini su buɗe, sannan ya taimaka wajen ƙara isar da oxygen da jini zuwa zuciya, sannan kuma ya rage mata aiki. Dalilin haka akan yi amfani da nitroglycerin wajen magancewa da kuma kare faruwar angina pectoris, ma'ana ciwon ƙirji da ke faruwa dalilin coronary artery disease. Angina pectoris kalma ce ta likitanci da ke nuni da cewa rashin daidaito tsakanin adadin jini da ke kaiwa ga zuciya da kuma adadin oxygen da take bukata. Nitroglycerin magani ne mai matuƙar muhimmanci, amma kamar kowane magani shi ma yana da side effects. Za mu lissaho waɗansu daga cikin side effects ɗin wannan magani. Bayan yin amfani da maganin, mutane da dama sun yi ƙorafin jin side effect kamar jiri, ciwon kai, jin sautin bugawar zuciya, suma, ɗimuwa, matsananciyar zufa, tashin zuciya. Ba iya waɗannan kaɗai ba, nitroglycerin iya janyo side effect kamar allergic reaction. Wannan na iya bayyana da alamomi kamar kumburin fuska, baki, maƙoshi, yin numfashi da ƙyar ko kuma wahalar haɗiya. Da wannan muka zo matakan da ya kamata a ɗauka domin kariya daga illoli dalilin shan magani. Idan ka yi amfani da nitroglycerin ka ji alamomin allergic reaction, ka dakata shan maganin sannan ka hanzarta ka je ka ga likita. Babu laifi, za a iya yin tuƙi bayan yin amfani da nitroglycerin, amma idan aka ji side effect kamar jiri, yana da kyau a kiyaye. Suma shine side effect mafi haɗari da wannan magani ka iya janyowa. Sannan aka fuskanci haka a lokacin da aka yi amfani da shi tare da magunguna dangin phosphodiesterase 5 inhibitors irin su sildenafil da sauran danginsa. Dalilin haka, ka sanar da likitanka dukkan waɗansu magunguna da kake amfani da su. Nitroglycerin na iya sanyawa adadin bugawar zuciyarka ya yi ƙasa da adadin da ya kamata.
Sannan kuma miƙewa a tsaye kwatsam na iya taimakawa adadin bugawar zuciyar yayi ƙasa sosai zuwa matakin da zai iya kaiwa ga suma. Dalilin haka, bayan yin amfani da maganin, idan zaka miƙe a tsaye, ka bi a hankali. Wannan zai taimaka matuƙa wajen kare fuskantar haɗari kamar suma. Ina fata yanzu ka san yadda ake yin amfani da nitroglycerin kuma ka amfana da wannan bidiyo. Ka yi sharing ɗin shi zuwa ga wani ɗan uwa ko aboki da ka san wannan bidiyo zai kasance mai muhimmanci a gare shi. Sannan kar ka manta ka yi subscribing yanda za ka ci gaba da samun bidiyo irin wannan mai muhimmanci.